wanda shi daidai da 2 ga watan Rajab hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1442. Wancan sati da ku samu wannan karatu ba, don haka na dan shafarin da za a tashi. Hadisi na 6,800 حدثنا عبد الله بن يوسف باب قول الله تعالى ومن أوصى هنا كتاب الديان كتاب الديان هنا باب قول الله تعالى ومن أحياها. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى ومن أحياها. babi da zai yi magana ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya raya rai guda to yana da lada kamar ya raya dukkan rayuka, wanda kuma ya kashe rai guda to yana daidai da wanda ya kashe rai duka. kun san asali min ajli zalika katabna ala bani isra'ila. wato ibari ga cewa asalin dan adam mutum guda ne, ko da yayi yawa hurumcin sananan mutum guda. in ka taimaka mishi kamar ka taimaka wa kowa, in ka walakanta shi kamar ka walakanta kowa, musamman ma ga kisa. Kalan mu Abbas, Ibn Abbas ya ce to yanzu ne tafiya ta nisa, mana rama kabla a duk wanda ya haramta kisa, wato duk zabi haƙƙin sai dai da haƙƙi, wato wanda ya mutunta kisa to kamar ya mutunta kisa mutane duka, maka annama ayar nasa da biya kamar dai ya raya mutane duka bi haƙƙi, in dai akwai haƙƙi, in akwai haƙƙi, in babu haƙƙi ake magana. حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي آتي لا تقتل نفس باب لوكتي ذا كشري بغان cikin rayuka ‘yan adam illa kana alam ni adam awwal kiblun minha, wato sai ya zama akwai kaso na rabo na musamman ga ɗan annabi adamu na farko. wato don mun karanta cewa da annahu awwal man sanna al-qatla, don shi ne wanda ya fara nuna wa mutane yadda ake kisa. in kun tuna tarihin habila da kabila, to kowa ya kisa a duniyan nan yanzu yana da kamishon nashi, don shi ya fara nuna. sannan in ka nuna wa mutane mummunar hanya, kana da zunubin wannan mummunar hanyar da zunubin waɗanda ke aiki da wannan hanya. in ka nuna mutane kyakkyawar hanya, kana da ladan wannan hanya, kuma da ladan duk wanda ya bi wannan hanya. amma ga musulunci, in a musulunci ne ya zama yana da asali, tunda kuka annabi ya ce man sanna fil islami ne sunnatul hasan. حدثنا أبو الوليد حدثنا شوبة قال واجد بن عبد الله شي واجد ياتي أخبرني عن أبيه وشي واجد شي شوبة كان سمع عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي عبد الله بن عمر لما الله النبي ياتي la tarji'u ba'da kufara, ina ji muku tsoro kar ku zan baya na kafirai. yanzu muna tare da kuna mutane kirki, baya na kuma kuɗi mauce. ta yaya ya dare ba abu kuma rika ba yadda sashi za su zan suna sare wuyar sashi, kuna ta wada da juna, kuna kashe juna. a in lokaci ya same ku har yanayin ku ya kai ga haka, to babu bambancin ku da waɗanda ba aiki da Qur'ani suke ba. domin aikin ku da Qur'ani ya kamata ya bambanta ku da waɗanda. a in wannan aiki ya zama abin da suke ake abin nan nasu da shi, ai ban nasu da shi, ai ya zama kuna yi da ko koma hanyar su. ina fata da yadda. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شوبة عن علي بن المدرك قال سمعت أبا زرعة بن عمرو بن جرير عن جرير قال شي جرير ياتي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم manzon Allah ya fara mini fi hajjatul wada'i, hajjin sana na ban kwana, ya ce min istansifin nasa, ka cewa mutane kowa ya yi shiru. shi ne istansif, ka cewa mutane kowa ya shiru, annabi zai yi magana. sai annabi ya ce ka faɗa wa mutane la tarji'u ba'di kuffara,
kar ku koma ba na ku zam kamar kafirai ya bari mu ba duk kuma ka ba da sashin kuna sare wuya sashi wannan hadisi akwai inda zai bayyana mana za mu yi bayani kan wannan Abubakar a yarwaito da Ibn Abbas an nabi daga manzon Allah annabi ya ce ka gaya wa mutane su shiru ina da magana ko zan harfa ne hajjin bankwana to cikin abin da annabi ya faɗi Ibn Abbas ya zaɓulo wannan wa illa ya faɗi maganganu da dama yadda aka yi abin nan nasiha yadda za a zanna da mata yadda Allah zai shimfiɗa arziki ga musulmi a duniya yadda za a yi kuma amma shi dai wannan ya ɗauko tunda shi ne mahallu shayi to haddasani Muhammad ibn Bashar حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شوبة عن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ياتي الكبائر wato manyan zunubai da Allah ba ya kauna mutum ya aikata kan ishraku billah hada Allah ne wannan shine na farko sai wa hukukul walidai wato kai ta haƙƙin uwaye uwa da uba ya zama mutum na kan gare musu ne musu da babu biyayya tsakanin su au kana al yaminul ghamus ko ko annabi yace rantsuwa wacce take nutar da mutum cikin wuta mutum ya tabbata karya yake kuma ya rantsi mun yi bayani akan rantsuwa mun ce in ka ce wallahi tallahi zan yi kaza gobe wannan ba gamusi bane ana da jiran ka in ka yi shikenan in baka yi ba kafara ce za ka yi amma ka ce wallahi tallahi jiya na yi kaza alhali baka yi ba shine gamusi wannan ba ya da kafara ya dai nutar da kai cikin wuta sai ka san yadda za ka yi kafara ina fata fahimta annabi ya kira ya shi ciki shakka shuba shi shuba ne ya ce da annabi ya ce ishraku billah da uqul walidain na uku ya ce yaminul gamus wa qala mu'adh ya ce shi haddathana shuba qala wato ga riwaya shuba wanda shi mu'adh ya rawaito ya ce a annabi ya ce al kaba'ir manyan zunubai ishraku billah hada Allah da wani yaminul gamus sai rantsuwa ta karya ko kukurwa da ne sai saba uwaye biyu au kala wa qatlun nafs ko ko yace da kisan kai wannan suna daga cikin manyan zunubai da Allah ba ya kauna ya hadu da bawan shirin kiyama dauke da su to ko ga wannan babu qatlun nafs shi ya kamata ya zama na karkafin nan tunda shi ne mahallu shayi حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الصمد حدثنا شوبة حدثنا عبيد الله بن أبي بكر سمع أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي آتي قولنا رواية أنس الكبائر ومن يظن بي سنة ويجد مكجدايا وحدثنا عمرو حدثنا شوبة عن أبي بكر عن أنس بن مالك عن النبي قال النبي آتي رواية أنس كان يقول akbarul kaba'ir manya cikin manyan zunubai shiraku billah hada Allah da wani wa qatlun nafsi sai kisan kai ko gugul walidain sai keta hurumci uwaye wa qawlu zur sai wadin magana da babu dalili babu hujja karanta akan ka au kana wa shahada zur ko shaidar ka faɗi magana karanta alhali ba ka da tabbaci a kai ko ba haka bane ka ne faɗi don ka ingiza mutane wannan yana daga ciki kuma hukunci ne zama kamar ga mutum da musulmi ba sai karanta ba domin abin da ke kai wa mutum abin da ke kai mutum yayi wannan abin shi na farayin ƙarya ka faɗa abin da ba shi ba wai don a amince da kai sai karanta ya kai a sai asali abin da ya kawo shi kana farayin kai wa jama'a ƙarya ta da za ka ga yan facebook na duk sun shiga abin da ba ka da tabbaci kawai kai posting ba sai karanta ba mun san da mun sai ka shiga ya da wanda zai ba wanda zai inkari sai ka ce wallahi haka ne alhali ba haka ba masu cewa kaji amma baka da tabbas in kaji kana da tabbas ba sai ka bada asalin matsala shi ne ba za ka faɗi abin da ka ce ka gani ba sai kana da tabbas da kai gani ba za ka faɗi abin da ka ji ba kuma sai kana tabbas tun ne kai yin jiya ba kuma haka ne shi ake tsoro ka faɗa ga abin da ba shi ne ko ka faɗi abin da za ka ce ka gani ba shi ba sahabbai wani cikin sahabi na wata sunan shi yana cewa tun da naji annabi ya faɗi wannan magana har ya zama in na ga mutum na mugu abu sai mutu fi lura ina gani kamar lura ya zai karya ba shi bane don ina tsoro kai faɗi magana ya zan ba haka ba ina kallon shi bai abun amma sai mutu fi lura in gyara in gani shi ne ko ina so faɗi sai ce kai kila kure ne ba shi bane sai ya ce ya bi min da fara to حدثنا عمرو بن زرارة
حدثنا هشيم حدثنا حسين حدثنا ابو ذبيان قال سمعت اسامه بن زيد بن حارث رضي الله عنهما يحدثنا اسامه بن زيد yana cewa قال بعثنا رسول الله yace manzo Allah ya aika mu ila huraka min juhaina zuwa da kabila huraka cikin kabilar juhaina manzo kabilu ne قال yace da annabi ya aika mu fasabbahana alqawma sai muka jira wa mutanen nan cikin safiya fa azamnahu muka tarwata su kala yace wa raytu ana wa rajulun cikin mutane da muke tarwatawa na ga wani mutum ni da wani dan uwana ina ansari cikin mutanen Madina mun hango wani mutum rajulan wani mutum ne cikin mutanen da muka tarwata kala yace falamma gashaina lokacin da muka kan masa mun lullube shi wato mun cin masa kala sai mutumin da yace la ilaha illallah ne wani kalmar shahada don mu bashi kana yace shi mai riwaya hadisi ko da mutumin da ya kalmar shahada a kafa anhu al-ansari shi wannan mutumin Madina sai ya tsare hannun shi bai far masa ba amma ni fa ta hannu bi rubi sai na soke shi da bashi a fa'atar to har na kashe shi kana yace shi mai riwaya hadisi falamma qadimna lokacin da muka dawo Madina wallaka zalika annabi wannan labari sai kai wa manzo Allah ga nan ga abin da ya faru ga abin da muka aikata kana sai annabi ya ce mu wa qala ya usama annabi ya ce min kai usama aka tantahu ba da ma kan la ilaha illallah yanzu da hankalin ka kashe shi bayan ya kalma shahada dan uwanka mutumin Madina ya tsare hannun shi lokacin da ya je ya kalma shahada kai ko da hankalin ka kashe shi bayan ka je ya kalma shahada قال أصابع يجي قلت سيدت شوى منظم الله يا رسول الله يا منظم الله إنه إنما كان متعوضا شيء هم تبنا يا ذم ينام ترى وكان شنو هنا سوي ترى كان شنو فدي وانا كلمة كده ما بحق يجنو ديما قال سيد منظم الله تعالى وانا ما قتلته بعد ما كان لا إله دم كشيش باي يا كلمة شهادة قال يجي شيء أسامة ma za la yukarriruha annabi bai gushe ba yana nana ta din wannan gaba dan me ka kashe shi bayan ka ji kalmar shahada alayya hatta ta mane annai burin anni lam akun aslamtu qabla zalika ina ma da a ce ba musulunta kan yau da ce ba ni ba musulmi ba gobe ne da musulunta ya bibi don sai duka musuluncin sa ya tarwa sai annabi ya nuna dan me ka kashe shi kun san kuma karshe cewa yake annabi ya rasulullahi ka yabe ni annabi ta ba ya baka zan yi ba in na yabe ka yaya za ka yi da kalmar shahada shirin kiyama to kuma akan wannan aka bashi na jira baka amma ka shirya yadda za ka yi da kalmar shahada shirin kiyama wannan kuma kai kasa yadda za ka yi bayani gaban Allah duk annabi ya nuna kalmar ba ta sa wace ba ta usama ba ta Allah ce kuma ba wa kowa izini ko gani cikin wannan abu ya nuna mana kenan a sai musulunci ta kowace kowa ana shiga kaddara ya ji tsoro ne ka a kashe shi ya kalmar shahada shi ta karbu kaddara mace ce ta ga miji musulmi tana so ta aura sai kalmar shahada ta shigo kaddara miji ne ya ga mata musulma an ce ba a bashi duk akwai bambancin addini ya kalmar shahada ta duk inda ka shigo ka shiga wato kullum a musulunci shigo don a gyara ebo wannan ka shigo sai a gyara ka za ka soke kayan ka shiga gida ai ka shiga to ba ka ƙara dauka kuma yadda na sha faɗa muku duk abin da kake je zai hana ka musulunta kai ya zama ya hana ka musulunta don cikin gidan akwai mai yin fiye da wannan ba ina faɗin haka don in goranta wa musulmi ba a'a ina faɗin haka ne don in nuna wa waɗanda ke gani ina kaza don me zan musulunta shigo musulunci zai zaka ke ka don akwai wasu wanda a musulunci na kayabe su amma suna wannan ba'ala babu masu zafi babu yan liwaɗi ba barayi to me ya rage komi na to wanne da zai hana ka shigowa a cikin gidan ma ga su kuma duk yadda kake ji a waje ko tsafi ko da yan ka shigo akwai teacher ka da zai koya ma so a sai wannan bai zan dalili ba na rashin shiganka ba abin nan ba ne ku daina kwalkwale cewa a ya faɗi kaza don kaza ne ba ruwan ka ya dai faɗi shi ke ya waye gari dan uwa ba sai an kai shi kotu ba
amma kai za ka yi hukuncin ka fardi hukuncin ka na ka kai amma ka cewa mutane duka kuwa da ba musulmi ba da don yana kaza sai kotu ku duba na sha wannan magana na ce duk kungiyoyin nan hatta wa'in da ke zagin sabon manzon Allah hatta wa'in da ke zagin annabi hatta ma wa'in da ke cewa akwai wani sako bayan sabon manzon Allah babu wanda aka ce kafirai ne sai dai bisa tarihi ko maluma su yi ta faɗi bisa ɗaiɗaikun su amma ittifaqan wa'in da aka ce kafirai ne a kotun duniya na musulunci su ne yan Ahmadiyya su ne wanda suka ce Ahmadu Gulam annabi ne bayan manzon Allah wannan kan ko sanin su aka yi cewa kai dan Ahmadiyya ne baka zuwa Makka ko ake haji ba ka zuwa amma shawara duk ana zama ko kowa da su ne ai ta tafiya a don haka yi maka abin da wannan naka ne ba zan abin da nan su zai ba mun karanta tare da kowa nan cikin hakulu mara an ayi mata gana na shi islam ibn taymiya wani abin da zai zama to muwarada ko akwai wa'adi ko wa'idi akan shi ga fahimta kaga wani ba haka wani to sai kai hukunci gare ka kai ba za ka dauki wannan la'ada ko wannan wa'idi din akan shi ba ga dukkan al'umma bai yi wa na ba sun yi hukunci ne da fahimtar su ba amma yanzu za ka ce a kama shi a filla wuya shi sai hukuma yawwa shi ne yin hukuma ta wada shi ke na ya yi daidai da abin da ta yin hukuma tana bukata sai ta ajiye shi ta ajiye maluma a yi bayani dan ladan in ya tabbata sai a mai hukunci in kuma ya tabbata ma ya ce na tuba shi ke in ko ya tabbata ya ce ban tuba ba to sai a garkame shi kai ya bata al'umma don duk wanda ke cikin gida ya fita to in ya sake dawowa zai bata al'umma to sai a yi maganin shi malam maganganun sannan ku manya ne manya ne kwarai ba za ka san manya ba ne ba sai an kitse shi don mutum yana da baiwa sosai ka gan shi ko san baiwar shi yana da baiwa ya iya zara ido da faɗin magana amma ya zara mishi ido zai yi dikimo ya iya zamewa yana da baiwa sosai na zamiya yana gani wani abin da yake cewa ni ba zan zamo shashata ba kowa ya zo ya ce zai mukabala da sai ka kai wurin sarkin Kano ya baka takarda ya ba izini kafin ka zo to yaushe za a bi wannan farko sai ka kai wurin sarkin Kano ya baka takarda cewa na yarda ka je wurin malam wani koyi mukabala ka kawo mai kai wannan da zambiya ne da wayo ba abin nan حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثنا يزيد عن ابي الخير عن سنابه ما سناب جيبه يوه عن عبارة بن صامت رضي الله عنه قال inni min al-nuqaba ina daga cikin zabakun manya wato mutane gurup sai a zaɓi wasu zamshu a gabanin su ne nuqaba allazina bayu rasulullah wa inda suka yi wa manzon Allah mubaya bayana mun yi wa manzon Allah mubaya ala Allah da shirka billahi shi ya cewa mun yarda mun zama musulmai daga yau ba za mu sake hada Allah da wani wurin bauta wala nasrika kun ba za mu yi sata ba wala nazri ba za mu yi zina ba wala naqtulun nafsa shi da mahallu shayi ba za mu yi kisa kai ba Allah fi haram Allah wanda Allah ya haramta wala nan ta yi ba za mu yi fashi ba nan intihami shi ne fashi ka tare mutum ka kwace kayan shi wala na'asi ko ba za mu saba wa Allah ba sai ya ce bil janna menene takdirin shi wala nan ta yi ba mu yin fashi wala na asiya ba za mu saba wa Allah ba in mun yi wa'annan ababuwa mun yi mu baya da manzon Allah ya mana alkawali bil janna shine wannan kuma yanka in wa Allah zalika in mu aikata wannan annabi ya mana alkawali akwai aljanna gare mu zalika amma fa in gashina min zalika shay'a bayan mun yi alƙawarin nan da manzon Allah sai muka dan tafi wani abu cikin wa'annan ababuwa ko zinan ko satan ko kisa ko kwacen kana qada'u zalika ila Allah hukuncin wannan yana nan ga Allah in ya so ya yafe ko in ya so kuma ya bar azaba bisa abin da muka aikata nan da to wannan ila Allah in bai zo ba kama ba mun yi bayani in bai zo gaban hukuma ba in ya zo gaban hukuma aka tabbatar da wannan kuma babu ruwan Allah sai an yi ke hukunci barawo ba kama shi ba yana iya ya tuba ya bai da haƙƙi ko kuma ya tuba ya yi wani aikin alkhairi da abin da ya dauka amma in an kama shi to sannan babu tuba kuma sai an yanke hannu wanda ya saci miliyan 10 ga wani ya tare hanya ya yi fashi ya tara da baya sai ga haramun mai sai tuba ya ɗau miliyan 10 yana ya zai yi
to uwa zai bai da lakum ru'usun malikum a ba riba bace ne to ina zai kai mana shi ne ai rike kamar akwai babu ina lokaci an sanda ashe shi ya fi ne aikin alkhairi da shi shi ya fi wannan shi ne fatawar maluma duka muhasiri na ya ta yi kan alkhairi gina gidajen marayu masallatai su basarin ɗalibai su yi karatu da sauransu da wannan dukiya zai zama sadakatan lahu wala hu aiza babu wani amma aka rukula zai iya yana juya kudin yana wannan ayyukan ba a babu bayyawa ai da kudin da abin da kudi ya haifa duk ba shi ne duk baka karanta labarin mutanen nan cikin riyadu salihin ba mutane uku nan da kogo ya kibe su ai guda cewa ai ga dukiya da kai bin kwada gona baka wani amsa ba ga dukiya kai ce da wai nan shanu da wai nan raƙuma da bayi da baita nuna ka ne don kudin ka na juya ni ya kwace ko kinkiya guda bai zo miki to haka ne abin da dukiyar da abin da dukiyar ta haifa duk ba ta kawace ko fashi a gwamnati ma mutum zai yi haka ta haka shi ne ma ya fi sauki sai a dinga cewa kai wani famsai wani akwai alheri wanda na gina masallatai da sauransu kai ko kai niyyar tana kawai ba wanda ya bari ina wuri حدثنا محمد بن بشار حدثنا موسى بن اسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ياتي man hamala alaina silaha duk wanda ya dauki makami kan mu ya yake mu ko ya far mu da ji mana ciwo alaysa minna koran kiyama ba mu tare da shi kenan musulmi bai fada wa musulmi duk yadda khilafa ta kai musulmi bai kashe musulmi duk yadda fadayin duniya ya kai musulmi bai kashe musulmi wanda duk ya dau makami akan mu koran kiyama ba ya tare da annabi ya mai da abin mufani bai tare da mu ami bai tare da mu a musulunci bai tare da mu abin a lahira bai tare da mu a aljanna bai tare da mu a cikin samun rahama Allah duk da ya dunkule baka nace bai tare da mu kawai yanzu kai rage kai ta tunawa abubuwa da annabi yake da shi na alkhairi da abin da al'umma suke da shi na alkhairi duk ba ka ciki tun da ya ce laisa min wannan abu Musa ya ruwaito an annabi حدثنا عبد الرحمن بن المبارك حدثنا حماد بن زيد حدثنا ايوب ويونس عن الحسن ان احنف بن قيس قال وأحنف بن قيس ياتي ذهبت لانصر هذا الرجل وترانا ناتكو da himma domin in taimaki wannan mutum akan wancan mutum wato in taimaki aliyu akan muawiya sanda suke fara shine hada rajul to na fito da himma za ne in shige cikin sojoji da za su tafi yaƙi wanda ya iya ne abubakar sai abubakar ya tambaye ni a hanya bakara sai ya tambaye ni aina turi ina ba ka kuntu na ce an so hada rajul na zo ne ina niyya in taimaki wannan mutum aliyu akan muawiya abubakar ko abubakar abubakar ya ce ma abubakar to ma da kana sai ya ce min فقال أين تريد إلى ذاك؟ قلت أزور هذا الرجل إذا تبيع عليه كي مجوى النمط قال سيتني ارجع كوما إذا ذكرت كتير والنمسي كوما كده فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نادم أن الله أنا شيرا إذا التقى المسلمان بسيفيهما أي هم مسلمين بيوسف عبد الفقود برسول وانا نصارى وانا نصارى وانا القاتل wanda ya yi kisa wani maktulu da wanda aka kashe ran kiyama da na duk cikin wuta don haka ko ba ta nan cire hannu ka cikin wannan kila kultu sai na tambayi manzon Allah nace ya rasulullah ya manzon Allah hada alqatil wannan shi ya kisa don a sa shi a wuta ai ba aibi ba tunda shi ya kisa ko amma ba da rasul shi ko wanda aka kashe me ya laife shi قال النبي إنه كان حريصا على قتل صاحبه laifin shi yana da kwadayi ya kashe ɗan uwan shi da zai samu dama bane aka kashe shi wanda an kama shi da ni to wannan ba da niyya kisa wannan ya niyya ya aiwatar wannan ko da niyya na sai ke da mummunan niyya kan abin nan kan mummunan aiki laifi ne kamar yadda ka san kyakkyawan niyya kan kyakkyawan aiki lada ne idan hamma ahadukum bi shay'in in ɗayan ku ya yi niyyar aikin alkhairi kuma Allah ya ba shi dama ya aikata lada 10
in ɗayan ku ya yi niyyar aikin alkhairi bai samu damar aikatawa ba baya ja ba zobewa ya ba bai samu damar aikatawa ba yana da lada guda ladan ne in ladan niyya to tana iya yi wa ladan niyyan nan tafi ma aikin da kai niyya kai ladan kai niyyar aikin ne ka zo kai aikin bisa ba shi sun ya suke ce niyyatul mu'min khair min amali wani lokaci sai niyyar ma tafi ma alkhairi wanda cikin falalar ubangiji wajen maganar niyya ina mutum wani yana ikirarin cewa sai ya kashe shi sai shi kuma ya ce to in kuma ya zo ni ma sai na yi kokari na kashe shi kafin ya kashe kaga ya yi niyya to yaya a'a shi wanda ya tashi albani huwa al-azlam wanda ya fara shi ne azalimi shi wancan na biyu kariya yake yi shi zan yayi ko duba cikin littafin kaba'ir ya ce wannan hadisi na aiki ne in ba a samu tawili ba in an samu tawili wannan ya zo ne ya kashe shi wannan ko yana kare kanshi garin kare kanshi ya kashe wancan shi ba ya ciki don ba ya da ya kashe wani ya sai ya kare kanshi ko duba cikin kaba'ir ya kawo wannan magana babu kaulin lahi ta'ala Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wa'inda suka yi imani kutiba alaikum al-qisasu Allah ya wajabta muku ramako in wani ya kashe wani a kashe shi in wani ya jiwa wani ciwo a ji mai ciwo wato kisasi shine ke cikin rayuwa idan babu kisasi babu rayuwa duk mutumin da ya san duk abin da ya yi za a yi masa to zai yi kokari ne yi aikin alkhairi don a yi mai alkhairi saboda shi ɗan adam kullum alkhairi yake so na ya saboda ya san duk wa alkhairi amma in ya san zai yi sharri kuma za a rama sharri a kan shi to ba zai yi shi sanya Allah don guda wani kumbin kisasi a yato rayuwa ku gaba ɗaya na da kisasi in kun bar kisasi ba ku da rayuwa a cikin rayuwar ku kisasi in an bar kisasi wannan ya buge wannan ya kashe wannan ya kaza babu komai yanzu abin da ke faruwa kasar na ai babu kisasi haka dai kawai mutum ya zo ya bude wuta kawai ya kashe mutane haka kuma ya tafi abin shi babu wani abu in an san akwai kisasi to ba zai taba ba shi zan ya kuke gani kasashe da suke kulawa da irin wannan kisasi ana kokari a wannan lafiya in ka taba a taba ka in ka jiwa wani ciwo a jima ciwo بغض النظر عن مالك وحسبك ومنزلتك ومكانتك في الجماعة babu ruwan shari'a kai wane ne me kake da shi kai dan wani babu shi kai to ai ma kawai to shi da Allah ke ce kutiba alaikumul qisas an wajata muku ramako qisas kin katla ga kisa an horo in ya kashe bil hori a kashe shi in ya kashe na wal'abdu bawa da abin in ya kashe bawa a kashe shi kenan kun ga bawa in ya kashe bawa a kashe shi amma da kuma in ya kashe bawa ya yi diya kuma shayar alhurru bil hurri wal'abdu bil abdi to nan wal'abdu bil hurri babu mukafa malikiya suna da wannan makawa wani unsa mace bil unsa ga mace nan kan akwai mukawa mace ta kashe namiji a kashe ta in namiji ya kashe mace bare shi za a yi ba za a bar shi ba shi a kashe shi man ubiya lahu min akhihi shay'un wanda duk ya kashe wani aka ce ya biya diya ɗan uwan wancan suka ce ba mu bukata a rama kisan nan ya dai biya diya ubi an yi mai yafiya min akhihi daga ɗan uwan shi da ya kashe shin aka yafe mai wani abu fatibawa mai marufin ya bi hanya ta laluma wurin biyan wannan dukiya tunda shi an tsirin da rayuwar shi bai kamata yana wa wurin abin da zai bada ba wa dawo da laihi isani wato su wa'inda suka ce ya biya diya su yi laluma da karɓar diya gare shi su bi shi a haka ne tunda kun san abin da ya sanya suka ce ba da diya don me tausaya mishi to kai ya zama bisa matsi su tausaya masa wurin biyar abin a hankali shi ko wa da'u ilaihi bi isani yayi kokarin badawa da kyautatawa kada yana da shi ya ce baya da shi zalika wannan hukunci da Allah ya bada cewa in mutum ya kashe mutum danginsa suka ce ba mu bukatar a kashe shi a dai karbi diya gare shi takrimu bai rabu ko sauki da ku samu wurin ubangiji to zamanin farko babu wannan duk wanda ya kashe shi ake babu magana diya wannan sauki kuka samu wurin rabu ko wurin ubangiji wa rahmatu kuma tausayawa ce daga Allah
kuma ne ita da duk wanda ya sake ta'addanci ba da zalika bayan wannan alahu azabun alim yana da azaba mai rauni ko kuma jami'in da aya take magana ko ya kaza in an ba da diyar raba ta matsayin gado za a yi ne ko za a raba ta matsayin masu da dukiyar mamaci a raba da gado kuma diya ba ta tsayawa ga wanda ya kisa diyyatu wani da akila dangi da duk za su wato su tara mai saniya mai jinkiya mai akuya mai kaza mai wane da kowa ya haɗo dan uwanku ya baro dan uwanku yana da kuɗi ba kowa zai zo ba to yanzu ya baro kowa ya kawo dan haka rayuwa take shi kenan ko huta babu koma amma da duk yawan dukiyar nan ko sai ka ce dan sai gaje shi duk yawan dukiyar da aka taro aka kawo sai ka ce dan wanda aka kashe din shi ya gaje shi dan ko ba sai a hada dangi gaba da shi ba babu ba to ai amfanin zaman tare kenan kullum karka ce na yi wahala a bani akwai wahala da za ka yi duka taimaka tun da kai ma wani ya wahala gare ka ya taimaka ne an ce dangi duk su kawo haka kawo aka hada to dan mai abin nan ne zai ci gado to anan kuma a cewa dangi kuma kowa ya zai amshi nashi a babu su ai sun tallafa ne in kuma yaron ne ya kashe uban to dangi duka ya baro musu haka washi a yi karo a hada biya in an ba da sauran su gado shi ba a yi don ba a kashe ɗayan ya kashe uba da abin nan ba su'alul qatil hatta yuqirra wal iqrar fil hudud kafin a kashe mutum to sai an tambaye shi ya tabbatar lalle shi ya kisan nan wal iqrar ya hurta da bakin shi cewa lalle ne na kashe wani fil hudud wurin haddi kafin a zartar masa haddi kuma kisan nan yana zuwa ta hanyoyi da dama ta hanyar bugu ta hanyar halbi ta hanyar tsara ta hanyar shayar da shi guba ta hanyar markare shi ta hanyar turo shi daga ƙauri ya faɗo ya tarwatse duk dai shari'a ta ɗauka kisa ne ta hanyar kure shi a ɗaki babu ci babu sha har ya mutu duka kisa ne to shi wannan sai an kitse shi an ƙwaƙwabe shi lallai kai ka kashe wani iyi don kada a yi ɓarna kan ɓarna zama wani da ya kisa ba shi ba kuma a zo a kashe wani madadinsa idan har an kashe wani hukuma ta kashe wani akan laifin ya kashe wani da baya sai ya bayyana ba shi ya kisa ba hukuma dole ta biya dangin wanda aka kashe biya dole don shi an sanarwa da shi a banza mai yiwa kuma jinin mutum ya tafi a banza ya sake ya sake ai wani ya kasa shi a kurkuku ka buɗe mishi hanya in ya fito sai ya sake mai ya koma shi ya sanya wasu malama ke fadar fara wa azaban alim a kashe shi ka aka sake karkadi ya kai shi حدثنا حجاج بن منهار حدثنا همام عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه ان يهوديا رب راس جارية yace wani mai yahudi ya kokoshe kan wata yarinya in an ce rabdu ka kwantar da mutum kan dutse kuma ka dauko wani dutse ka buga kan shi shine rabdu to shi wannan mai yahudi yayi wannan rabdu bai da hajarai ne yau kun gani tsakanin duwatsu guda biyu fakila na sai aka tambaye ta ita yarinya tana sheka tana numfashi kafin ta mutu man fara biki hada waye ne ke wata mugun aiki a fulanun au fulanu wani ne ko wane ga mutane da ake tuhuma ana ta faɗi hatta su biyar yahudi har aka kira sunan wannan ba yahudi ce shi ne kawai ya bihin nabi sai aka kamo wannan ba yahudi aka kawo da shi gaban manzon Allah walam ya zalbihi annabi bai gushe ba yana mai tambaya don kwakwabewa da cewa lallai shi ya wannan laifi hatta aka har ya tabbatar lallai shi ya kashe yarinya sahur da rasu bil hijara annabi ya ce aje a yi masa irin abin da shi ma yi shi ma aka kama shi aka kwantar da shi kan dutse aka dau dutse mai karfi aka buga mishi shi ma yadda ya fashe kan wancan aka fashe kan shi to kun ga in ana haka sai a zanna lafiya amma har zai koma kuma a yi ta kwana-kwana gobe kuma a gan shi to zai sake kuma wani mai bukatar yin haka ba zai ji tsoro ba amma ai haka sun ka yi za a yi ma to za ka kula don ai ba wani ke kula ma da rayuwa ba kake kulawa da rayuwarka na makar makalla daidai wannan gaba ne gashi nan za a kamo mutum mai laifi ne mai bincike zai ajiye shi yana tambayar shi wane laifin nan kai ne gashi shi ya yi amma zai ce a
wani lokaci sai mai binciken ya ce a dan taba lafiyar shi in ya dan ji azaba zai ce da shi da wane suka yi to wajen tilasta shi a taba lafiyar shi dinan domin ya amsa laifin shi dinan domin ya faɗi gaskiya dai yawa ya faɗi gaskiya to wato mun yi magana nan abin da mara abdullahi ke faɗi kan kira to rasulun nasi a fiye da kadari ma sama wato hukuma tana da daman kago wata hanya domin gano gaskiya ko hukunci gwargwadon irin kangarewa da jama'a suka yi in zamanin farko yi mutu ya laifi kai zai ce yi to dai an fahimta yanzu shi ya zai ce babu hukuma sai ta nemo hanyar da za ta abin da na shi bincika shi ba cewa ake ta nemo hanyar da za ta tilasta shi ya faɗi ba don sannan lokacin da ake mai babu tabbas to ta nemo hanyar da za ta bincike shi don da tabbatar shi ya wannan abu ko ba shi ba don ko a sake shi ko a mai hukunci yawa wannan ba abin nan ba amma kuma yana da kyawu ga hukuma ko yan sanda da sauransu sai kuke bi a hankali kai ya zanto kuma ya amsa ne saboda azaba ya amsa duk azaba kuma kun ga an yi laifi biyu ga abin nan kuma ga zunubi da aka dora mai ga hukunci da aka yi shi babu idza qatala bi hajjin babu idza qatala bi to babu idza qatala bi hadarin aw bi asa babu idan wato an kashe mutum da dutse wani ya buge dutse ya same shi ya buge shi ko kuma ya buge shi da sanda har ya mutu wato bukhari kamar yana so ya kawo maganar abin na nau'i na kisa kisan ganganci kisan kuskure kisa bai kama da ganganci kisan ganganci yana ganin shi ya aune shi ya aune shi da gangan kisa mai kama da ganganci ya ɗauki wani abu wanda bisa kyakkyawan zato bai kai ga kisa ba kamar malami a makaranta ya ɗau wurin ko irin rular na haka bugi yaro sai buge shi bayan iya yaro sai faɗi ya mutu kaga wannan abu bai kai ga kisa ba wannan makamancin ganganci ne akwai kuma abin nan kisa na kure shi ne kamar yanzu ya ga wani abu nan zai halba ya halba sai mutum ya girka sai ya same shi bai ga mutumin ba lokaci to shi ne yake abin nan akai ya buge shi da dutse ko da sanda حدثنا محمد أخبرنا عبد الله بن إدريس عن شوبة عن هشام بن زيد بن أنس عن جده أنس بن مالك قال خرجت جارية عليها أوضاه wato wata budurwa ta fita tana da kayan ado Allahu shine tsakiya na ado wanda mata ke sanyawa kun san zamanin farko kamar yamma haka ta yi sai a fita bayan gari ana shakatawa to ta sanya wannan kayan ado ta fita bayan gari din Madina cikin Madina kana fara ma yahudi bi hadari wani ba yahudi da ya ganta sai dauki da sai ce fitar dutsen kana yace shi ne riwaya hadisi ji abi sai aka kawo wannan yarinya kiran Nabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga manzon Allah wa bi harama kun tana da sauran shari'a tana numfashi bata karasa ba qala Allah rasul sai manzon Allah ya ce mata wala nu katalaki wani ne ya kashe ki yana tambaya ta kan rai ya halisa rafa ar-rasaha sai ta daga kanta fa'ala alaiha annabi ya sake cewa wani ne ya kashe ki kada fulano katalaki wani ne ya kashe ki rafa ar-rasa ta daga kanta wato kenan kamar ba ta yarda ba shi ba فقال لها في الثالثة النبي يساكي كنا بتصون واني متنو فالآن قتلك وانا نيكشي كي فبض الرابع تندوكا دكان تكيري شيني كلام غريس منكا يا واشي منكا كشي فدعا به رسول الله النبي يتشي أكاموشي فقتله بين حجرين النبي يتشي أكشي شيما تكان الدواء أبقى شكاش wato mai kisasi abinda zai iya yiwuwa a auna za a yi shi amma abinda bai yiwuwa a auna shi wannan sai a bar shi sai a yi niyya shi ya fi in mutum ya burba wa mutum wuka a ciki ya falke mai hanji aka tare hanji aka tafi da shi ya fi musu ya hankali aka mai tiyata to in ya warke ko sama a kisasi sai ya warke to ba a cewa a bashi wuka shi ma ya huda mai hanji don shi zai iya fitarwa har ba da Allah
kuma tana iya yiwa shi ya farke mai ciki ba zai rayu ba sai a tsokalo diya kuma ta kisa haka wanda ya bugewa wani kai har konya ya fita haka tare da kyar to ba a cewa in ka warke ka zo karama a ba shi dutse hoge ya make shi zai abin na faɗa muku labarin wani da ya soki wani kuyi sa da wuka zamanin mazu Allah annabi ya ce kai hakuri ka warke sai a duba yadda za ya ce ari a bani rama a kai hakuri ya ce a bani da rama aka ba shi ya soke shi da kuyi wace ya warke shi ko da ya warke sai yana dingisawa annabi ya ce to ba ha gani ba da kai hakuri da sai mu sai yadda za a yi yanzu shi ga ta ya warke na tafiya ta kai ga yayin kana dingisi irin wannan yana da wuya a yi wasu na cewa an mari ɗan mutum ya mari mutum malu to ya biya biya ya bi da ce zora na wani in yan mari shi sai ya kashe mai ido watakila canjo ne mai ƙarfi zai zama abin nan na wurin to babu kawalin layi ta'ala Allah ya ce inna nafsa bin nafsi lallai rai in ta fi da rai a fi da ranka wato mutum in ya kashe mutum a kashe shi wani aina in ya kwakulewa wani ido bin aini shi ma a kwakule mai ido wani arfa kuma in ya yanke mai hanci bin arfi shi ma a yanke mai hanci wani uzuna in ya cire mai kunne bin uzuni shi ma a cire mai kunne wasu in ya balle mai haƙwara bisin shi ma a balle mai haƙwara wani juru a dukkan shauran raunuka kisasun a yi ramako shi da abin da muke muku magana to ba kowane rauni ne za a yi ramako ba duk wani rauni in ya yi ramako sai a yi zarce kadara ya buge shi a baya fawo da sanda aka yi mai jinya hayan warke ana iya bai sanda a ce duge shi kashin baya ta gangare ya buge shi sai balla mai spinal cord to kaga kashi zai zama paralyzed to shi yasa kuma a yi kiyasi sai a ce to kaga duka da kai duka 500 kawo su kawai kila ma ya fi amfana yanzu kiyasi mari nawa ke yi wani ko a hukuma yin mutum ya mari mutum babu ana yi babu ba wani kisa da mutum ya tattata mutum kawai mari shi babu kisa su yi kai kayan shi sai ya gaba da kudi kai kawai ya kai wa polis ne kawai ya kamata kuma a yi to yaya kudin blackmailing na nan zai biya kudin blackmailing ba zai bada kudin mari ba in ya mari shi ya rama wannan yi kisa su amma ya mari shi ya kai shi kara kamata a yi wa wannan mari biya sasan da suna ce to kai ka biya kudin beli shi kenan shi wanda ya sha mari ba ya wallah abu bai yi ba wanda ruwa kisasun ko ba man ka sadaka bihi duk wanda ya ce ya yafe ko wa kafarar to lahu ya zan kafara gare shi man lam yakun bima anzalallahu duk wanda ya hukunci cikin wayannan ababuwa da wani abun da ba Allah ne ya saukar ba ulaika hum zalimun wannan su ne mutunta wato yadda Allah ya kara haka ba حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا آمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال عبد الله ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي ياتي لا يحل دم امرئ مسلم جن متم مسلمي ba zai halatta ba a zubar da shi banza yashhadu an la ilaha illallah inda yana kalmar shahada la ilaha illallah wa anni rasulullah ni manzon Allah ne ba a zubar da jinin shi a banza illa bi ida salasa sai in ya aikata ɗaya cikin abu annafsu bin nafsi in ya kashe wani ne shi ma a kashe shi idan ya fanka shi da wuka har ya kashe shi ma a fanka kaga jini ya zuba wasan yi mazari sai mai aure da ya zina shi wannan ana iya jefe shi wal mufariqu lid-dini da wanda ya fice wa addini shi ya rabu da addinin shi a tarihi da jama'a ya fice jama'a ya zan kangare zai to shi ma wannan yana ana iya halartar da shi ne kace lokaci ya tuma wasai guda mai aure da ko tsoho ne babu mai aure ko shekarar shi sha yanzu yara ai suna balaga shekara nawa zai tambaye ku abin nan na sama'una matsala kun karanta wasu sifofi wanda ya wato cikin abin nan majmu'ul fikr islami ina memba ne ciki na samu email last week da ya wuce
a yanzu yadda ake kiyasta shekarun balaga yaro shekara 13 namiji yanzu abin da ake ciki in yaro ya kai 13 in ɗanka ne sa shi ya sallah dole in ba ya sallah ba ma gida don kuka rike kafin yawwa mace ba suna yi suna da duk da ayi kun san zamanin farko da wuri ai ana kai su har shekara 18 to yanzu yara suna fitowa da wayo to suna ciki suna shan la'an laraba kafin da sun waye to suna ciki aka rama kalla yanzu ba wani yadda suke fitowa da hannu haka yanzu hannun shi bude ke fitowa aka rama kalla abu wanda a shekara 11 ba ta fara al'ada yana faruwa kwarai da gaske 13 ya zama lagage sosai akan mataba game da diyar wanda ba musulmi ba musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba zai ba da diya cikakke diya rai wani shi zai azumi ko zai azumi ba na aka yi dan kula bismillah malam kai shafa alhamdulillah malam Allah ya saka da alkhairi dan ba su da yawa guda uku tambayin ba su da yawa guda uku ne muka samu yau mai tambaya na farko na cewa assalamu alaikum malam ba tambaya ta kamar haka menene matsayin mutumin da yake karɓar albashi a wata sai ya kasance a tsawon kwanaki 30 bai fiye ji aiki sau 5 ba kawai to malam ina hukuncinsa magana ake shi ina ganin wannan tambaya mun sha amsawa wannan abin da baka aikata ba za ka ci shi ne wannan common sense ba zai iya bayyana ba ya abin da za ka tambayi ma'aikatan shi da su ce maka in mun je babu abin da ake samu mu isa da shugaban mu kuma ya san cewa ba mu zuwa kuma bai yi magana ba fara haka wane ne ina mun sha magana wannan bin tafasir ma mun yi magana a kan shi sai wannan yana cewa assalamu alaikum malam wai shin ko ya halatta in karbi abinci in ci daga matar makwabcina a bisa dalilin yin tafiya da matata ta yi ganin cewa muna da zama a gida daya ina ganin kamar in manomi haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mace akan miji akwai wannan abinda nake nufi da akwai wannan shi ne matarka ko uwarta ko mahaifinta ba ta da dama ta sa mata ƙwaryar abinci a gidanka sai da izinin wannan ya kamata mu sani cewa dama ce kawai muke badawa amma ba haƙƙi ba ne tunda ba haƙƙi ba ne tana iya yiwa ka samu wani ya hana in ya hana kanka ga laifin shi uwarta dai sai da ta nema aljihunta ta ci da uwarta ba ta ɗauka daga abincin da mijinta ya kawo ta ci ta ba uwarta wannan sai da izininsa to idan har ya zama haka ina magana makwauci don haka yana da dama ya karbi abincin da matan makwauci za ta bada in shi mijinta ya mata izini ba ya da dama ta ba ta da dama ta ba shi in ba da yadda mijinta ba wannan shi ne abin da ya kamata mu sani ko uwarta ko haka ne yawwa ta ce da sa kwano guda na kai wa kuma ta kana da dama ka tambata wace abinci ne na kawo kuma na kawo ke ci Allah ne ya ce ci da ke bai ci da uwarki ba ko kuwa ayi ko Allah ce ka arewa ka ci da ita ka ci da uwarta a babu ke na sani in wani tuwo zai fita waje to faɗa min ka samu approval in ba faɗa min ba ban yarda ba yawwa ta haɗe kuma ma da ya wurin gowar hala ba magana hala wannan shi ne gaskiyar magana da ya kamata su maza su sani su mata kansu su sani da abin nan ba ko da ya uwarta ce ta zo me ya sanya aka ce kada mutum ya zo gidanka ba kunci ba da izinin ka ba ai shi na irin wannan in ya zo kuma kwana uku ya tafi duka ya matsa ba to wata kila kai albashi ne ka dan samu albashi ka kasa kwano 10 kuna dan tafiya a hankali ka cika kwano ta ce ta kai gidansu kuma kan kamantawa idan wannan abin ya kare ba gidan da ake kai wasu za su fara zaki ka bai cewa musamman ma kai almajiri ne kuma a kasar nan ka wani abin jin daɗin zaki almajiri ne ko ina wa sai ba gashi nan ba su ne ustazan da gashi nan ko cewa bai yi
kuma alhali su suka cinye to shi ne wannan. sai ta ƙarshe tana cewa assalamu alaikum malam, mu ne ɗalibanka na darul hadis a nan Kaduna, saboda mun kwana biyu ba mu ga malam ba, gashi har azumi ya karato. A ƙarshe muna isar da sakonmu da ƴan uwanmu ɗaliban wannan makaranta mai albarka ta darul hadis a Jalingo. Wasalam. da muna amsa gaisuwa muna wajen kuma fatan alheri Allah ta rufe mu gaba. akar makallau dangane da maganan masu aiki albashi yanzu irin manyan lecturorin mu nan kamar wani a sati bai shige so ɗaya yake da lecture da zai je karantar ba, sannan ko da in bai da lecture da bai da abin da zai je dole ne ya je makaranta ya je zauna ko kuma ya ne. ai mun asasa magana a kan cewa yana da abin da zai yi kuma shugaba bai neme shi da wani aiki ba. Ba ya da abin da zai shugaba bai neme shi da wani aiki ba, ba ya da wani laifi. Abin da muka yi tafsiri sa kai ke. Yawwa. Ina ganin nan za mu zaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.